Whoa, yeah. Excuse me, Ozzy. Ozzy, woga, woga, woga. Ya kira. Doka. Hello, malam. Hello? Wa alaikum salam. Da Allah wayan nan faduwa ta yi. Ka wuce ka taimaka ga wani. Gaskiya malam ka swaba number. Domin wagga wayar da kake gani na shekara 20 da ita. Ka taimaka dan Allah ka ban wayata. Kai malam saurara ka ji abin da za mu gaya mu. Wagga waya abokina ce idan ka ƙara kira duk abin da mun kama kai ka bai. To kai wane ne kai kuma? Abokin mai waya. Amma kai da gani yan biyu ne mama ta kai. Ni za ka zaga? Da abuna? Banza. Wawa Hamugu dan jagaliya. Okay, ba damuwa alhamdulillah. Daman wannan wayan mun yi sihiri ne da ita. Duk wanda ya tsince ta zai riga rana faduwa sai ya riga rana faduwa. Ina haka nan ne domin cimma burin mu wanda muka so. Alhamdulillah. Saboda haka mu haɗu a can. Hello malam. A'a, ni da ma gidanmu an hana ni cin abincin kwa. Allah ya taimaka. Za ka ba abokina, ka zo mu raba abokina. Allah ya taimaka.